La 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 la. Soyayya duniya ce mai daɗin zaunawa, amma sai ka samu wacce za ta baka kulawa. Soyayya gefe ɗaya baya yi ta ɗorewa, sai ka karɓa ta karɓa sannan ku yi farawa. Da ka jance soyayya ai babbar magana kenan, kalmar so mai daɗi ko yara sun san wannan. Bauta kan soyayya ni ba na tsoron wannan, komai kasa da zan fada ina mutu shi kenan. Ba na hannun dama ga hannu na kirge nima, na yi daban kauna yau gata kai na ina fama. Dan tsabar nauyin so har faɗi nake ina suma, dukka gaɓoɓi na nisan gaji dubai na kyarma. Ke dai yana bara gamar raina gaji nake nema, ba ni da numfashi ya kare na shiga famfarma. Zo ki ceto na a fagen kaunar kiki ban dama, ga kyawun zubin ki yar cas, da tsaftar ki ga ki fes-fes, wanke zuciya ta taitas. Samun ki yanzu ni ras, har taku kike da gwas-gwas, kyau in an wuce ki sai gas, ke sa sama da kuskus. Ni raina duka na bayas, dan kin harbi zuciya das. Idan ba ki zan yi kuka yin ko ga ki zan ji daɗi, dan ke sai in je maraɗi. Kauna ce ta ƙara faɗi, so na ƙara sa zumuɗi, a zuciya na da garɗi. Ana so ko babu kuɗi, mai wahalar da ka san mabuɗi, ba abin da ya kai so daɗi. Lallai so yana da daɗi, soyayya tana da daɗi, soyayya tana da daɗi. Allah ya bani ke komai na sallama, sirrina na ki ne a kogin kaunar ki na tsindima. Akan so ban jin bari-bari, ko zai sa na jiri-jiri, da in rasa kallon murmushin ki gana na watsar da 100. Zan iya noma rabin gari idan za a yi mini alkawari, a ciki babu sawarwari a ce za a yi ɗiban ayari. Za a yi ɗiban ayari a je ɗaurin aure na da ke. Ya Allah mai zamani, karka bari ai babu ni, duk cuta kai ke magani, karka bar soyayya ta yada ni. A tarihin soyayya cikin masu nasara Allah ka sa da ni, ga jirgin kauna ya cika, karka bar shi ya wuce in babu ni. Oh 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 masoyiya, soyayyar ki yau na dandana, inda kauna ke magana bango na dangana. Tun daga sarauniya mai wanke zuciya, kai mai kushe tsaya karka kushe min uwar diya. Tarbiyya ce ta sa har zaren kaunar ta zagaya, ya daura dukan jiki kamar babu kashi ba jijiya. Hankali na baya tashi ta sami sanyin zuciya, ga ilimin zamani ga na addini taurariya. Inda wannan ta zama wariya yana nan duniya, kai ko da babu ni za ta ba yana tarbiya. Abba Zakin Hausa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa ɗaukakin jama'a barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano, ya dakatar da keke napep, wanda hakan ya jawo zanga-zanga har ana ƙone-ƙonen motoci. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta muka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin da mun ɗora labarai ka zama kana ɗaya daga cikin waɗanda za su fara ji. Bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hana manya-manyan keke napep, ko kuma ce ya hana keke napep a daidai sabubin manya-manyan titunan Kano, sai aka bullo da wata mota mai suna Kanawa taxi, wanda ita ta ɗauki aikin keke napep. To abin da bai yiwu ba, domin yawan jama'a sun fi ƙarfin yawan wannan motoci, sannan kuma wannan motoci saboda ba su da yawa ba sa iya ebe mutane har su je su kai sannan su da su ebi wasu. Saboda haka mutane da yawa sun makara zuwa aiki, wanda 'yan makaranta ma ba su samu damar zuwa aiki ba, sannan kuma masu keke napep yawancin su aikin su ya ragu, saboda haka yawan rashin abin yi ya kuma ƙaruwa. Ganin haka ne fa shine jama'a suka yi fito awaki, suka hau kan titi, suka fara zanga-zanga kan cewa gaskiya wannan abu ya shiga musu gaba, dole a san yadda za a sayar da wannan abu.
yanda a ciki aka samu wasu ma suka fara ƙoƙarin ƙona wannan motoci da aka kawo. To bayan an kawo jami'an tsaro an ɗan wawwatsa tiya gas barkonon tsohuwa da su waye aka ɗan kwantar da abun, shi ne shi mai girma gwamna ya ce to ya janye wannan abu na hana a daidaita sahun manyan hanyoyi har sai an ɗan tsaya an yi gyara sannan za a sake dubawa a sake kawo wani tsarin wanda zai amfani kowa da kowa.